Barkanmu da Ramadan. Ubangiji Allah ya sa mun shigo a sa'a, ya sa muna cikin ‘yantattun bayansa. Na samu messages da yawa akan me yasa ‘ya'ya suke yawan faɗa, babba yake yawan cin zalin ƙannensa. A'a ƙanin nan ba ma a faɗin cewa ƙannen na da rashin kunya. Mostly sai dai a ga hukuncin da babba ke ɗauka. Shin ƙannen nan sun san babba ne? Ya kamata a ce ‘ya'ya no matter how ƙanƙantan shekarunsu su san cewa wannan yayansa ne, wannan babba ne. Wai tsaya ma, kai ne babba a gidanku ko ke ce babba? Kina da ƙanni? Kana da ƙanni? Shin me aka yi muku sanda kuke gida akan ƙanninku da yake ɓata muku rai? Kuna repeating same mistakes ne yanzu? Idan a gida aka taso, so da yawa wannan pressure ɗin reno da kuma renon babba da ƙaramin nan sai ya sa ai ta hantaran manyan, su kuma ƙananun ai ta lallaɓa su kaman ƙwai. Ƙananun na gani, su ma sai su fara hantaran yayyin. Idan yayyin suka so su ɗauki hukunci sai ku kalle shi a zalunci, har sai ku hukunta ƙannan, yayyin kai. At the end of the day, babba sai ya sa ma ranshi ai ba a so na. Shi kuma zai zama frustrated ko ta zama frustrated, sai ta fara ta kasa tolerating ƙannenta. Abu ɗaya biyu ta daki ƙannan, abu ɗaya biyu ta daki ƙannan. Abin da ya kamata a duk lokacin da babba ya yi laifi ko ya yi wani hukuncin da bai dace a kan ƙannen shi ba, kada a dake shi a gaban ƙannen shi. A bari sai an keɓe, sai a zaunar da shi, in ma nasihan ne, in ma hukuncin ne, ko me za a yi masa a yi masa. Sannan yawan hantaransu da ake yi a matsayinsu na manya, a ce ai babba juji, shi yake sa musu intolerance. To sun ga cewa su ma the only abin da ake musu shine duka, zagi, hantara. Haka za su yi ma ƙannensu. Sai a taso ga yanan. Ƙannen kuma na girma suna jin haushin yayyensu. Before you know it, sai ku ga an samu wani ɓaraka tsakanin ‘ya'yanku. Babban abin da za ku duba shine babba babba ne, babba babba ne, sannan kuma dukkanku masu reno ne. Ni ce Safiya Jibril Abubakar. Kada ku manta, dukkanku masu reno ne. Ramadan Mubarak.